mana ya udah kuin kekaji ya pesu mana kuin kekaji ya amawanda ya ta ya bide ya am sunan na Prince Umar ya mun da ka mun da Umar ya wuya am hip hop artist abe ni kadani dan ga ma wani magana dan kai YouTube subscribe kuma daga ga saba account ya suna dai a jiki ba daga saba account ne ka danna mun subscribe dan ka danna mun garara Prince Umar, with the best, with the best, with the best.